To alhamdulillah jama'a, haka Allah yake al'amarinsa. A daidai da lokacin da kasar America take so ta sa 'yan arewacin Najeriya cikin masifa da kuma aika musu babamai da kuma tarwatsa su, a daidai wannan lokacin a ɗazu-ɗazun nan a yau din nan muka hango Baba Putin wato shugaban ƙasar Rasha ya ƙara matsa kai har-haren da yake kaiwa Ukraine, wanda a yanzu haka abin ma ya kazance fiye da ake tunani. A yanzu haka shugaban ƙasar Rasha wato ƙasar Rasha tana kai muggayen har-hare a ƙasar Ukraine da kuma yin barazana daga dukkan makotanta wato makotan ƙasar Ukraine wanda suke goya wa ƙasar American baya da cewa su ma su jira nasu cikin 'yan lokaci kaɗan. A daidai lokacin da Putin ya fahimci cewa ƙasar American tana so ta dawo yankin Afirka ta zo ta yi rugurugu da su kamar yadda ta yi rugurugu da yankin Middle East wato yankin gabas tsakiya yankin Larabawa kenan. To a daidai wannan lokacin kuma Baba Putin ya taɓo musu inda ba sa so a taɓo musu. Dan yanzu haka magana da nake muku shugaban ƙasar Rasha yana nan yana kazaman hare-haren da aka dade ba a taba ganin irinsa ba, wato hare-hare ne ta ko ta ina ta kowane sako na kasar Ukraine da kuma yin barazana ga dukkan makotan da suke tsakanin kasar Ukraine da cewa su ma su jira nasa hare-haren a cikin 'yan kwanakin nan. To jama'a sai mu yi addu'a, yanzu hankalinsu kuma zai koma nan dab da inda suke tunanin cewa in aka taba su an taba su, wato yankin Turai kenan. Saboda haka mu kwantar da hankalinmu, Baba Putin yana nan yana ta kokarin janya hankalin kasar American da maida ta kanshi wato kanshi ba daidai inda ba inda suke so su dawo da rikicin duniya ba, wato yankin Najeriya gabaki daya. A yanzu dai haka Putin ya dauki alwashin kai kazamin hare-hare ta ko ta ina. Hare-hare ba fa na wasa ba, hare-haren mizal ne, a jiragen sama ne, a mamaye ta ko ta ina ne. Babu inda a yanzu haka a cikin Ukraine inda shugaban kasar Rasha wato Rasha ba ta kaiwa hari a cikin Ukraine a daidai lokacin da suke bukatan su ga sun sa mu cikin masifa, sun kashe iyayenmu, sun tayar da garuruwanmu, sun sa mu cikin gudun hijira. To a daidai wannan lokacin kuma ga Baba Putin can yana kokarin mamaye Europe din gaba ɗaya da kuma yi wa Europe din barazanar cewa zai kai hare-hare inda ma ba a taba tunanin zai kai a yankin Europe ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya kama mana mafita, Ubangiji Allah ya ruguza su yanda suke so su sa mu cikin masifa, Ubangiji Allah ya dauki wannan masifar ya kai musu yankin su. A ci gaba da addu'a, ana